a haye matan arewa kun kai mata Allah zare idanuwan ku ranar kallo. Tsare idanuwan ku ranar kallo. Inda har ina rato sarkin hajjara domin mai bambara fa bayyin tauna ko an tunzira ba a fin gaban hakura mun sani don hannu ba ya kara hasken rana. Su kara ko da kar su kara suna gani gwanda yau da zamo fitin bumbauna bana kallon maki asara domin sai da irin su za a kai can kololuwa. Mata ku ji gwanjane da take ku taso mu ci duniya da tsinke mu bar masu na wasu jin su loke ni dai na yi ɗamarar gudu da fallake. Idan na yi da kyau kuma ni make ni mata na arewa zan matake da karba kan yi nan ga idan kai ɗaya kai to da sake ni da mata tafiyar muna ga ta da waske inda duk sun kai zanabi su bana yin makuwa. Zamani ya yi wana kakata bishi karkai masa hasada da kaudi lamarin Allah kun ga wanda ya ja to da rami a gabansa za ya fadi mai saloyin kaji ya yi karkatanka ya yi mata suka ce abin da daji mai kare ka makaran kacin da kura ta zo ba da hannu baka kan ya kushe mu neman ruwa. Ashe dai mu damunar mu ta zo mi du'a'i dan kar mu dinga kukan an sha ruwa. Na wuce in guje a dawo mini da daɗi in iya kawo mini zane dai an kayin satirin gini ban adawa tun da rabana yayi hani to akwai nau babu wanda zai san mini tun da baiwa gashi rabbana yayi mini ba da fatan mu tsaya mu dinga kallon